adami inkahihi almu'mina, kada aura ma wani wanda ba musulmi ba mace mu'mina, duk yanda yake kada aura masa mace mu'mina, saboda haka kuskure ne a samu wanda ba musulmi ba yana auren musulma, wannan auren a musulunci babu shi. Wajawazin nikahil kitabiyat, da kuma halaccin auren waɗanda suke mata amma kitabiyat, ahlul kitabi min al-kuffar, daga cikin kafirai. Su matan Kirista waɗanda suke kitabiyat, ahlul kitabi Kirista da Nasara, kaga su suna riko da addinin da aka aiko musu, sune Kiristanci da Nasaranci, Yahudawa da Nasara. To su ya halatta musulmi ya auri matansu, musulmi ya halatta shi namiji ya auri matan ahlul kitabi, amma mazan ahlul kitabi ko mazan kafirai waɗanda ma ba ahlul kitabi ba, bai halatta su auri mace musulma ba. Kuma an sha magana, fa'ida tana a fili, shi musulmi ya san imanin shi ba zai cika ba sai ya yi imani da annabawan Allah gaba ɗaya, da kuma littattafan da Allah ya sauko, a Taura, Injila, Zabura da Alkurani, da duk littattafan da Allah ya sauko ma annabawa. Kaga in ya auri ahlul kitabi, idan tana imani ne akan abin da Allah ya saukar ma annabi Isa alaihi salam, to kaga shi musulmi ya yi imani da abin da aka saukar ma annabi